Allah ahadin ka dubi roƙonmu abinda aka yi ba za mu yafe ba. Da alƙalami na kuka nake zana baitukan ba da sukuni ba, kisan gillar da aka yi wa 'yan uwanmu ba za mu manta da shi ba. Mu dai a gare mu babu karfi ba karfe, ba za mu iya komai ba. Ina lillahi muka ce Allah sakamako yana gunka rabba. Ashe dai rayuwa ita ke gane baki har ake ta yin gaba, mu kuma sama aiki da shi aka san mu kwarai da shi muka yi gaba. Soyayyar ka ya kama ruhi ya bi jinin mu ba rarrabewa, mu mutuwa muke so a kanka shi ya zama muradin mu abba. Mu rike la ilaha illallah muradin rasulu dan abdu baba, ga mu gare ka yaɗa hakai ka zamo da faɗin mu ba zan sake ba. Ta'aziyya nake wa duka tijjanawan duniya yan uwana, ya hakurin mu kan rashin nan da muka yi annabi mun kawo kara. Ba tijjanan kwarai zahiri ba a san shi da ɗaiɗayin husuma ba, ganin haka ne ya sa fajirai suka shirya tsaya suka yi mana zamba. Musamman suka tada jirgi don ba kaunar ma aiki suke ba, ana taro na maulidin annabi ba mai fa suka jijjifa. An kashe malamai zakirai sha'irai abun baka so gani ba, amma da kyau gwamnatin kafira ce bai mistake aka yi ba a sani ba. Bom in fari da suka jefa sun kashe al'umma ba kaɗan ba, jama'a sun taho don su ceto rai na waɗanda ba su mace ba. Jirgin nan ya sake dawowa ya karkashe su bai jira ba, amma hari biyu mai arashi na sani akai ba a sani ba. Jirgi dai bai yiwa a tayar shi ya kai attack ba a yi reconnaissance ba, na bai yiwa ya je ya kai hari in har ba a yi bincike ba. Ta'aziyya nake wa duka tijjanawan duniya yan uwana, ya hakurin mu kan rashin nan da muka yi annabi mun kawo kara. Sannan sai identification of target shine matakin gaba, na bayyanar abun harin ka domin karkayo ba daidai ba. Sannan sai gravity of the damages shine matakin gaba, na dan a san adadin barnar bom da zai yi ba fargaba. Protection of the innocent wannan in muka sake yin duba, na nufin kiyaye taba jama'ar da basu ji basu gani ba. Analysis a bayyana ai ba'asi da masana kan aje gaba, sai order of execution mataki ne na ƙarshe a harba. Babu abin da za ku yi guda ɗaya matukar ba a baku komen ba, ya za a ce duk umarnin nan an ba da shi ba a sani ba. To mun ji mun kai harin ne cikin rashin sani ba ku sani ba, wai dama kuna da kayan yaƙi ba ku kau da du'yan ta'adda ba. Ta'aziyya nake wa duka tijjanawan duniya yan uwana, ya hakurin mu kan rashin nan da muka yi annabi mun kawo kara. Kwanan garin Borno jejin su ba a daina Boko Haram ba, Kaduna Sokoto Katsina Zamfara har yau ba su yi seti ba. Yankin na ba suke addabar su shi yasa ba su yi sukuni ba. Ina jirgin da ya kashe 'yan maulidi ko ba aiki yake ba, a tarin guraren da ya dace fa a tarwatsa ba su je ba. tsorata ne ku sani ba ku yi dace ba, mutuwa ba ta
samu canza daga yadda muke ba za mu juya ba. Maulidi ko ban mu fara ba dan ku ji mu ma yi komai ba. Inda muke ma aiki yana nan dan haka mu ba za mu sare ba. Na juyo gare ka karen jahannama dabta jaki dan karuwa. Yage dan kaza murmace mai kan alade dan zani unguwa. Ta'aziyya nake wa duka tijjanawan duniya yan uwana, ya hakurin mu kan rashin nan da muka yi, annabi mun kawo kara. Wai wannan mai bakin baki da guban kunji mai yake cewa duk wanda aka kashe a gun maulidi yan wuta ne yake cewa. Kai da ilahu ma ya tsine maka duk nutsuwar ka yayi kwashewa. Kaka kamar mutum kamar dabba na rasa yace zan musaltawa. Ai tun da kare na martabar annabi tun daga nan ka gama tabewa. Yanzu na dan farauniya ga sakon raddin da na yi tsarawa. Assalamu alaika mai gida ya sayyadul wujudi dan Qurayshawa. Abu gaban ka mun zube annabi mun tuba muna jaddadawa. Kana rufe yabo marsiyare duka dai anan na tsayawa. Adam Idris uba ga halittu ni ne fa na yi tsarawa. Kuma ni nake tarerawa. Ya Rasulallah ya Habibullah ya Rasulallah. Kaki salatuka ga annabi Allah alai sahabu aisawa. Samina auliya shakti jani da barhamu bayan mai zamanawa. Ashewu abul fituwa ta shakali shabu shi yake ta shayarwa. Azan mata shehu kamilu madina gare mu shi yayi tsayuwa. Ta'aziyya nake wa duka tijjanawan duniya yan uwana, ya hakurin mu kan rashin nan da muka yi, annabi mun